to a takaice abin da nake dan cewa shine ainihin wannan aiki na aikin media yana da kyau, amma a yi kyakkyawan amfani da shi, kar a yi mummunan amfani da shi, kuma kada wasu wanda suke mummunan amfani da shi su zama malamanmu. Ko sa ma'anar malamanmu su samu mai irin abin da su suke. In mutum ya sa kai abin da yake me ya zama ya koyar da kai kenan. To ya kamata na san ba su koyi namu ba, amma mu tsaya kyama inda muke, tunda mu muna da abin da muka dora kai, su ba su dora akan komai bane. Kuma wasu su galiban su ma da nasa suke abubuwan nan bakin ciki ne kawai, bakin ciki ne. Su kuma Allah ya dinga ƙara musu bakin ciki ne, abin da ba su gani za su ta gani, sai dai su ta tafaru, su ta zage su ta karerayin, su ta yi duk abin da su ma su ta yi. Ainihin mu sa hankali ya zama mu wannan abin da muka sa hadafin mu akai ya zama shi muka sa akai, kan yadda aka wutar da mu da wa'annan karerayi. Na san na magana nan kamar mutum zai dauka ina nufin masu karerayin wai daga waje ne suke, har daga ciki, da wasu da rashin sani, wasu kuma ma'aikatansu ne. Haka sai a tsiro wani ƙarya a rika yaɗawa, ai ma kaza ya faru, ai ma an yi kaza, ai ma wasu sai kuma suna tsammanin wannan zai tasiri, sai ya zama sun cusa ma mutane wani ra'ayi wanda za su tafi akai. To shi kenan, shi ma wannan abu ne wanda yake kamar shi ma zai zo ya baje, don a baya ma an yi an yi wanda suna san da yawan ku ba su san tarihin harka din tun shekaru 40 da suka wuce, sai amma za su ji labari. Wasu sun sani lokacin suna da labarin mutane da muka samu suna 'yan tawayya, wasu in ba lokacin suna da wayo ne ba aka yi suna dai da labari. Na san wani yaron na Ibrahim da muka zauna da shi a abin sai in ce mishi ka san su an riga sai nakan ji ana faɗa shi an haife shi na ji ran da Abacha ya mutu ranar aka haife shi, in ce ashe kai a kori Abacha ne. Shi amma in ce ka san gaza ya ce nakan ji ana faɗa. Wato ke nau yanzu sai dai ya ji labari, yanzu sai ya ji labarin an yi yan narkewa suka nan narke, an yi yan zuhudu, an yi yan tawayya, aka yi yan commercial, da zai kuma yanzu ga akwai yan commercial ɗin harka kuma. Yan commercial su suna waje guda suna an tewa abubuwa, to su kuma ga na harkar su ma suna ciki, su ma suna an tewa. To shikenan an yi abubuwa da za mu ma mutum ya dan fito da wani abu sai muga cewa saboda gogayyan da muke da shi kafin ma ya fara wani, amma riga mun san ma inda zai dira saboda an riga an yi irinsa a baya.